babu farin cikin da ya kai yabon manzon Allah, babu abin da yake sa zuciya daɗi kamar ambaton Allah da yabon manzon Allah. In muka tambayi Qur'ani, Allah yana faɗin cewa allazina amanu wa tatma'inna qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innal qulub. Da zikirin Allah zukata suke samun nutsuwa. In mun tambayi maulan mu Shehu Ibrahim a haƙi yabo sai ya ce qalilu widadil abdi fi khasafa'u wa maduhuka min da'il qulubi shifa'u wa dhikruka ya khairal anami ghanimatan walil muqtaqil ulya sanan wa sana'u. Ya rasulullah, qalilu widadil abdi, yar kadan din soyayyan nan na bawan nan da kake mana wannan bawa naka Ibrahim Inyasi, yar kadan din soyayyan nan da yake maka a cikinka, ma'ana ko kai da ka zo da soyayya yar kadan a cikin manzan Allah to waraka ce. Wa madhuka, yabon manzan Allah kuma min da'il qulubi shifa'u, duk cututtukan zuciya yabon manzan Allah na maganin shi. In hasada ta maka katutu ka dauki yabon manzan Allah, in girman kai yayi maka yawa ka dauki yabon manzan Allah, in ƙeta yayi maka yawa ka kama yabon manzan Allah.